Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah yi wa daraktan Izzat So Nura Mustapha wanda aka fi sani da waye rasuwa. To amma kafin ka muku cikakken rahoton, idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi hakuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa a tare da mu. Mun gode. Nura ya rasu ne a Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, an kuma yi jana'izarsa da misalin karfe 11 na safe. Allah yi wa daraktan fim mai dogon zango na Izzat So wato Nura Mustapha waye rasuwa. Jarumin fim ɗin Izzat So Lawan Ahmad ne ya bayyana rasuwar Nura a shafinsa na Instagram a ranar Lahadi. Ya ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya karɓi rayuwar Nura Mustapha waye daraktan Izzat So. Nura ya rasu ne a Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, kuma an yi jana'izarsa da misalin karfe 11 na safe. Allah ya yafe masa kurakuransa, amin. Allah ya sa idan tamu ta zo mu cika da imani, amin. Ahmad ya ƙara da cewa Nura Mustapha darakta ne da aka daɗe ana damawa da shi a masana'antar ta Kannywood. Fim na Izzat So na daga cikin fina-finai masu dogon zango da suka fi karbuwa a tsakanin masu bibiyar fina-finan masana'antar Kannywood da ke arewacin Najeriya. Kiyasi da aka yi a baya-bayan nan ya nuna cewa fim ɗin shi ne fi yawan masu kallo a dandalin YouTube da ake nuna fim ɗin. Allahu Akbar. Ko cutar marigayi darakta Nura Mustapha za ka yi, idan har ka haɗa shi da Annabi zai barka ka cuce shi. Kuma a kodayaushe yana yi mana wasiya da mu kasance masu kiyaye haƙƙin Allah da kuma koyi da manzansa, cewar jarumi Lawan Ahmad. Hakika dubunnan mutane suna ta yaban shi akan soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kiyaye duk wani haƙƙin Ubangiji. Duba da yadda kafin ya mutu ya yi wasiya cewar matan TikTok su ji tsoron Allah, su daina yaɗa bidiyo da suke na tsiraicinsu. Kuma idan ka duba a shafin shi za ga ya ce, babu abin da ya fi mini daɗi sai idan na tuna idan na mutu zan haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Kuma a san da wata abokiyar aikin shi take mai bidiyo take cewa tana ɗaukar wannan bidiyo ne ba don komai ba sai dai in ya mutu da samu na status. A nan ma sai da ya addu'o'i kuma ya ja hankali ga mutane masu aikata abin da bai dace ba. Ku biyo mu domin mu sa muku wannan bidiyo domin ku gan shi. Darakta, zan samu wanda zan yi postin ne in ka mutu. To Allah ya sa mu cika da imani. Amin. Allah ya sa Annabi ya ce. Allah ya sa mun mutu mu kwanta. Barka da shan ruwan Saboda Alƙur'ani, saboda alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Muna yi muku barka da Allah ka shan raba mu da aikin alfasha, Allah ka raba mu da aikin munkari. Amin. Allah Amin. ƴan mata da suke tumbele a tuntu ya Ubangiji ka shirye da su. Na gode. Allah ya kara mana kusanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ki gaida min da masoyina, wato masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nura Mustapha waye. Masha Allah. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye. To duka anan muka zo ƙarshen labaran namu. Idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyos ɗinmu daga zarar mun ɗora.